barazan namijin da ya fifita ɗaya kamar ya dubu dutsen ruwa ga ajiyar Allah SP mai jimiri baban gida Abdullahi Galabe man dokan Katsina gwarzon namijin da ya fifita ɗaya kamar ya dubu dutsen ruwa ne ajiyar Allah baban gida zani kira ga miji ko in ce bijimi dukkan sanda nake yin waƙarsa sai ta sani tsimi sai in ji jiki na karkarwa in ta fitar da gumi baban gida ni ne sirrin zan so mi zama gwarzon namijin da ya fifita ɗaya kamar ya dubu dutsen ruwa ne a man dokan Katsina SP baban gida ya ofis ya yaran ka kuma su odile na suke yi ma hidima kullum ba su zama da kwata a haɗa ka da 'yan sanda suke ma hidima idan ka tsara wani kuma fadawa za a gani a kusa gwarzon namijin da ya fifita ɗaya kamar ya dubu Abdullahi Galabe man dokan Katsina waƙar ka akwai su zube tari 50 zana bugu nai ɗaya nai biyu har ya zuwa uku ta hudu ma ta shigo ga ta biyar zan so ka yi santinta kan ta shidan ta shigo inda yi da rayuwa da tsawon kwana sai na yi su ci ciwo gwarzon namijin da ya fifita Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.